Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni ne naku Sharif Umar Mahdi, da fatan muna lafiya. Menene tasrifi? To da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, musamman mutanen kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, Mali, South Africa, Abu Dhabi, Qatar da sauran ƙasashe. Ina kowanne mu fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Tasrifi, muna yin tasrifi amma ba ma buga kuɗi. Menene tasrifi? Tasrifi ya kasance cewa abu ne wanda za ka sai turare ta hanyar rafanai, musulman rafanai. Za mu iya ba su insha Allahu, kamar ba ni gishiri ne in baka manda, mu ba su turare su ba mu dukiya insha Allahu. Amma duk wanda ya ce zai buga maka kuɗi to ƙarya yake, yaudara ka zai yi. Sannan ka kira mutum ku yi magana da shi, ka bi shi ta WhatsApp ya tura maka da bidiyon da yake aiki da kuma inda yake aiki da kuma sunanka da komai da komai da kwanan wata a time ɗin da kai masa aiki da sauransu, domin samun tabbaci. Wannan shine ake kira da yadda. Insha Allahu. In dai mutum ba zai yadda ya tura maka da sabon aikin da kuka yi ba da sauransu, to babu yadda. In dai mutum ba zai yadda ya kira ka ta bidiyo call ku yi magana ba, to babu yadda. Tasrifi wani abu ne wanda yawancin mutane da yawa suna yin ƙorafi akan cewa an yaudare su ko an cuce su ko an ha'ince su, an ci amanar su, yasa suke jin tsoro su ƙara komawa domin a sake masa aikin tasrifi. To amma duk abin da za a ce maka za a yanka dabba ko jinin wani abu za a haɗa da shi a yi maka aikin tasrifi, a buga maka kuɗi, to ƙarya ne. Sannan daga yanayin da za ku yi magana kai da mutum, ya kamata a ce ka gamsu, ko kuma ya kamata ka fahimci cewa wannan mutumi ƙarya yake, amfani yake da bidiyoyinmu da muke ɗorawa, yana ɗauka shi ma yana yaudarar mutane da su insha Allahu. Wannan shine. Amma in dai kana so ka samu tabbaci akan tasrifi, sai mun baka tabbaci sannan tukunna za ka yi aiki insha Allahu. Ko mu baka ka yi da kanka, ko ka sai turare ka aiko mana da shi, ko kuma ka zo da kanka mai aiki, ko kuma ka tura da kuɗi a siya. Aikin tasrifi aiki ne wanda baya wuce minti 10, minti 5, minti 15 an kammala. Amma duk wanda ya ce ma za a ɗauki kwana 21 ko wata ɗaya ko sama da haka ko ƙasa da haka, to magana ta gaskiya ƙarya yake yi, cutar ka zai yi. Aikin tasrifi ba a ɓata lokaci insha Allahu. Ga duk masu buƙatar aikin mu na tasrifi insha Allahu, sai mun baka tabbaci tukunna insha Allahu za ka tura da kuɗinka insha Allahu, ko kuma ka zo da kanka a aiki a buga kuɗi. Imma riyal, ringgit, jini, pounds, naira, euro, dala, kowane kalan kuɗi insha Allahu muna aiki, sannan muna aikawa da su ko ta hanyar rafane zuwa inda kake ko a akawun ɗinka, ko kuma ka zo da kanka ka zo ka karɓa aikinka bayan mun kammala insha Allahu. To ina kowanne mu fata alkhairi. Ga duk masu buƙatar aikin mu za su yi mana magana a WhatsApp. In kai magana a wannan WhatsApp ɗin, a wannan number ka ji ba amsa ba, sai kai magana a wannan, ta iyo ana cikin hidindimu insha Allahu. Kira ko WhatsApp number. Ina muku fata alkhairi. Kada a manta a yi liking, a yi sharing insha Allah, a yi mu subscribing insha Allah, domin samun sabbin ayyukanmu na mallaka da sauran ayyuka. Bissalam.